Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake da wasu sabon shirin mu na Mr. Prof TV. A yau darasin mu shine wato yadda zaka haɗa fake call, wato yadda zaka haɗa kiran ƙarya. Wani application mai suna fake call. Kafin dai mu je zuwa ga darasin muna roƙon da idan kai sabon zuwa ne wannan tasha ta mu mai albarka, to da Allah ka daure kai mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen. Mun gode. Wato fake call yadda za ka samu wani application din shi ne za ka shiga Google Play Store kai sashin din fake call. Wannan application din sai mai wannan icon din idan ka ga yayi sai ka shiga, amma kuma za mu aje muku download link a description. Mun gode. Mu je zuwa ga aikin mu fake call. Bayan ka shigo fake call za ka gano wa fuska kamar haka, sai ka danna caller gashi na sama gefen hagu. Bayan ka shiga caller sai ka sa sunan wanda kake son ya kira ka, wanda za ka kiran ƙaryan da shi. Kuma za mu sa Mr. Prof TV. Caller kuma za mu sa number Mr. Prof wato 07039012503. Sai mu taɓa don. Bayan ka taɓa don, idan yanzu na kake son ya kira sai ka taɓa call now. Amma idan kana son ka aza lokacin da zai kira ka sai ka shiga schedule. Amma kafin ya je za mu idan kana son ka saka ringtone inda kake son a kira ka da shi, select default ringtone. Default ringtone wasu set. Amma kuma voice, wato idan an kira ka wace irin magana za a yi shine voice. Idan an kira ka za ka ji wanda ya kira ka yana magana, to shine sai ka taɓa voice. Bayan ka taɓa voice zai kawo ka nan, kar ka taɓa add voice ko remove voice, ka shiga record voice. Bayan ka shiga record voice sai ka danna start recording. Assalamu alaikum. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Mun gode Allah. Bari mu taɓa ku yi. Kamar dai da gani, amma ko bai ji ba, za mu iya zuwa sai mu je schedule. Bayan ka zo schedule sai ka sa idan 10 seconds, 30 seconds ko 1 minute, amma mu za mu sa 10 seconds. Sannan after 10 seconds za ka ji an kira ka. Da Allah idan wannan bidiyon ya maka daɗi, to ka daure kai mana like sannan kai share. Hello? To ga shi kamar da kuka haka, ba wanda zai ce bai ga an kira ka ba kuma bai ga ka ɗauka ba. Amma kuma idan ka azata a kunne ba wanda zai ce ko ya ji abin da ake nufi ko aka san haka. Mun gode. Da wannan muke cewa idan ka ji da wannan bidiyon to kamar like kai share domin wasu faru. Mun gode. Kada kai kuma ta ku yi mana subscribe a Mr. Prof TV domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Kuma domin samun sabbin shirye-shiryen mu sai kun danna alamar ƙararrawa, saboda shi ne zai sanar muku duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo. A bidiyon mu na gaba shine yadda za ka yi calculation na ba tare da ka iya ba. Ba tare da ka iya calculation ba, amma za ka yi shi cikin sauƙi ko ya ba ka amsa